Barkanku da kallon tashar mu ta koyi da kanka a wannan lokaci. A yau za ku ga abubuwa guda 5 da ake yi da straw wato mazuki. Na ɗaya, za a iya hana sarƙa cikurkuɗewa ta hanyar maƙala ta a cikin mazuki sannan sai a saƙale bayan a ajiye ta a haka ba za ta cikurkuɗe ba. Na biyu, za a iya yin abin riƙe hoto da mazuki. Abubuwan da ake buƙata, ana buƙatar shi kanshi hoton, ana buƙatar mazuki, sannan ana buƙatar zare. Da farko dai za a gwada mazukin daidai iya hoton sai a yanka. Daidai tsawon da mutum yake buƙata sai a yanke shi. Bayan an yanke sai a yi amfani da almakashi a raba shi haka, a yanka tsakiyar shi. Yauwa, to idan aka yanka tsakiyar sai a saƙala shi a jikin wannan hoto ta wannan ɗan yankan da aka yi a tsakiya. Kamar haka, yauwa. To sura ɗaya ɓangaren yanzu. Shi ma kamar dai na farkon za a yanka shi, za a yanka tsakiya sai an gwada shi ya zama daidai tsawon hoton tukunna sai a yanke tsakiya. Da yake wannan na saman ne, za mu saƙala zaren a ciki, wanda shi wannan zare da shi za a yi amfani wajen rataye wannan hoto. In an maƙalo zaren ta cikin mazukin sai a ɗaure daidai tsawon da ake buƙata, shi ma idan ya yi yawa a yanke. Yauwa, sai mu ɗaure. Bayan an ɗaure sai a mayar da wajen ɗaurin a cikin mazukin yadda ba zai fito ba, kamar haka. Yanzu abu na ƙarshe shine za mu saƙala hotonmu kamar yadda muka saƙala na farkon, za mu saƙala shi a jikin wannan mazuki. Shikenan mun haɗa abin rataye hoto. Abu na uku shine za a iya amfani da mazuki wajen ajiye su irin su makilin ko man shafawa haka 'yan kaɗan, kamar idan za a yi tafiya da su haka. Ba a son a ɗauki abin gaba ɗaya. Ana buƙatar almakashi da plier da kuma lighter. Kamar yadda kuke gani, za mu amfani da plier wajen riƙe mazukin, sai mu amfani da lighter mu ɗan kunna wutan sai mu toshe bakin daga ɓangare guda haka. Yawa, to gashi nan yanzu ɓangare ɗaya ya riga ya toshe. Za mu yanke shi daidai tsawon da muke bukata, daidai yawan abin da muke son mu ajiye. Idan da yawa muke so za mu yi shi da tsaho. Wannan iya tsawon da muke bukata kenan. Sannan sai a tsiyaye abin da ko mai ne ko ma makilin ne, in ma menene ake so a ajiye sai a tsiyaya shi a ciki a hankali. Yauwa, to daidai iya adadin da nake bukata kenan. Abu na gaba shine za ku ga cewa man bai fi rabin wannan mazuki ba. Zan ɗan yanke saman saboda ya ɓaci da mai. Kunna abin da ne a ƙasan shi ma haka zan yi a nan. Zan riƙe da plier tukunna sai na amfani da lighter sai na cinna wutar na toshe shi.
Yawwa to gashi nan, gashi yanda abin yake, gashi ɗan ƙarami mun riga mun ajiye abin da muke so mu ajiye a ciki. Kamar yadda na faɗa a baya, wanda yana da kyau ga matafiya wanda ba su son ɗaukan kaya da yawa. Za ka iya zuba makilin ɗinka ko man shafa ko ma dai menene kake son kaɗan zuba kaɗan kai tafiya da shi, za ka iya yin haka da mazuƙi. Kawai abin da ke buƙata shine almakashi. Da zaran ka je inda za ka je sai ka yanka da almakashi ka yi amfani da abinka. Abu na hudu shine za a iya amfani da mazuki wajen haɗa abubuwan da za a iya makale ko littafi ko wani abun masu shape ɗin heart. Kamar yadda kuke gani, mun yanka wannan mazukin yanzu ya yi kamar shape ɗin heart. Yawwa to daga nan za mu ɗan danna shi, mu lankwasa shi, sai mu ƙara yanka tsakiyan. To wannan tsakiyan ne da shi za a dinga makale abubuwa, kamar dai abin makale shanya. Sai dai shi wannan ba zai iya makale shanya ba, sai dai ko ka saka shi a tsakiyar littafi ko wani abu. Yawwa to gashi nan yanda abin yake. To kun ga abin da nake nufi da nace ana makale abubuwa da shi. Abu na biyar shine za a iya yin wasa da shi kanshi mazuƙin, wasan hura abu haka. Idan in aka hura sai ya tashi sama. Ana buƙatar takarda kamar wannan, za a lankwasa ta. Aka lankwasa ta tukunna sai a liƙe ta. Bayan an liƙe ta aka nannaɗa ta a jikin wannan mazuƙi, aka hura sai ga ya tashi sama. Wannan yana da kyau sosai wajen yin wasa. Yara za a iya haɗa wa yara saboda su yi wasa da shi. To kamar yadda kuke gani, na riga na nannaɗe takarda ta a jikin mazukin, na ɗan liƙe bakin, sannan zan lankwaso daga sama nan ma in liƙe. Shikenan, haka abin yake. Kawai sai dai mu hura. Idan muka hura za mu ga ya tashi sama, ya fice, ya yi tsalle haka. Sai a ƙara maida shi ya ƙara, kawai dai abin wasa ne. Yawwa to ga su nan dai abubuwa guda 5 da za a iya yi da mazuƙi, ko kuma in ce amfaninnika guda 5 da mazuƙi ke yi, wanda ba lallai ne a ce da kun san su ba. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Amma kafin nan, za ku iya yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode kuma sai anjima.